TikTok ta yi korar kare wasu G-Fresh, Sadiya, Alfa da sauran 'yan TikTok. Martanin G-Fresh ga malamai. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine TikTok fa ta yi korar kare wasu manya-manyan 'yan TikTok wanda suka hada da su irin su G-Fresh, Kanustar Material, Sadiya Haruna Sayyada, Alfa Charles Borno, Saka, Ishat Aliyu da sauran gaggagaggan 'yan TikTok dai wanda suka addabi Hisba da kuma arewacin Najeriya baki daya. A halin yanzu dai daga manema labarai kamar yadda DW Hausa ta bayyana, an bayyana cewa dai hukumar TikTok ko kuma ce kamfanin TikTok ta yi banin ko kuma ce ta kukkulle wasu manya-manyan account manhajoji na waɗannan baɗalallun 'yan TikTok. Lalle wannan abu da ya faru ne daga jiya zuwa yau, wanda hakan ne fa ya saka mutane da dama suka tsorita kan wannan abu da ya faru. To masu sauraro ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku fayafayen bidiyoyin da abubuwan da suka wakana, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe. Jama'a sai fa an kawo ɗauki, hallara ta yi girgiza. Ga alama dai a iya cewar kamfanin TikTok ma ya fara wani aiki da ake ganin kamar aikin Hisba ne. La'akari da yadda hallararsa ta yi girgiza. Kamfanin ya sheƙe shafukan TikTok na waɗansu manyan jigajigan kusoshi da ake gani a TikTok suna kalamai da wasu ke cewar sun ci karo da kamun kai. Kamfanin na TikTok dai ya yi wa manya daga jaruman shafin yankan ƙauna irin na tashin tattabarun hudu, inda maimakon ma a yi musu kwaskwas sai aka sheƙe shafukan nasu gaba ɗaya ɗungurungun wai haihuwa da hanji. Cikin waɗanda TikTok ɗin ya yi wa wannan halin naka baka san na gida ba, har da shahararren tauraron TikTok wato Al'amin G-Fresh Kano Materials da tsohuwar matarsa Sadiya Haruna mai lakabin Sayyada da kuma tsohuwar wacce aka yi musu baiko tare amma kafin a kai ga ɗaurin aure gayyar ta watse, wato kun san ta Alfa Charles. To amma dai ko anan na tsaya ni karan kaina ban saba ko me yake faruwa. Yau an yi ta bani ya account din da aka yi 200 har da su na Sadiya Haruna kawata su G-Fresh su Amiri BBC la hawlu la quwata. Allah kiyaye to, Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye. To wallahi ba san ba abin da suka yi. To da gandi in ni ai malami ne, za a yi amma ni malami ne ai ba amun ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum jama'a. Yau zan gaya muku akawun wukan da aka yi banin wa'anda aka rage musu zunubi, wa'anda Allah ya taimake su, don haka sai mu taya su murna. Na farko akwai Ali Nuruddin Bado, ku tafa mishi, Allah ya rage mishi. Na biyu akwai Saka, shi ma ku tafa mishi, Allah ya rage mishi. Na uku akwai Bigi Police, shi ma ku tafa mishi, an rage mishi. Na hudu Ishat Alihu, an rage mata, ku tafa mata. Na biyar Demon Zara, an rage mata, ku tafa mata. Akwai Just Me, an rage mata, ku tafa mata. Akwai Queen Zara, an rage mata, ku tafa mata. Akwai Mijin Kantace, an rage mai, ku tafa mishi. Akwai Baba Musa Shabiri, shi ma an rage mishi, ku tafa mishi. Akwai Mommy Keti the CEO ita ma an rage mata. Akwai AKA Bestie Capacity, ita ma an shaftare mata. Sannan akwai Ramlet mutanen Zaria, ita ma an zuga mata. Akwai Zoom mai nuwanon kuma ita ma an feɗa mata. An doke mata bushen account. Kai, TikTok is better. Zampo, uwa ku TikTok. Gobe ku gaya mana suwa za a yi banin kuke tunani tunda an yi wa'annan yau. Gobe suwa ne ku rubuta mana a comment section, ko kuma suwa kuke so a yi banin din su gobe. Kun ga dai rasu wa'anda aka yi yau, to muna jira ku gaya mana na gobe. La fami. wataƙila za mu iya fahimtar anya kuwa kamfanin TikTok ba aikin Hisba suka fara ba. Ku sake duba min jerin waɗannan taurari uku da aka shekewa shafin nasu. To sauran dai sun hada da Abdul Gaya da S. Gaison da Badu da sauransu. Mafi yawa ana yawan yi musu kallon cewa suna ƙetare iyaka wajen gabatar da harkokinsu a wannan shafi na TikTok. Shi yasa ma wasu mutanen ke ganin cewar TikTok sun ɗauki wannan mataki ne domin tsabtace yadda ake cin kare babu babbaka a wannan duniya da ake wa kallon ta zama duniya gidan kashe awu. To amma
akwai iblisan TikTok da ake ganin su babu abin da ya shafi nasu shafin. Haka kuma akwai wasu da ake ganin an girbe musu shafin nasu, alhalin kuma ba sa yin kalamul kabihi wajen tafiyar da gallafirinsu a TikTok. Har yanzu dai ba a ga an girbe shafin Madiga Murja Kunya ba. Haka kuma shafin Dangarama wato Hafsa Waziri Babiyana ita ma ba a shafe shi ba, amma wasu mutanen na danganta wannan yankan. Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu kuma G-Fresh Connected Material ya zazzafin martani ga malamai. G-Fresh Connected Material dai ya yi zazzafin martanin ne inda ya wallafa a shafinsa na TikTok tun kafin TikTok su kulle. Lokacin da G-Fresh shi ne ɗauko wannan magana inda yi wa wannan malami zazzafin raddi. Abinda da ya jawo shine malamin ya yi wa'azi inda ya bayyana cewa ya kamata 'yan uwan G-Fresh masu mai sambaɗe-baɗe kamar yadda aka yi wa waya America aka shirya da shi ya shiryu. To hakan ne bai ɓata G-Fresh rai inda ya fito bainan nasi inda ya bayyana cewa ya gaya wa malamin magana kan cewa an gaya masa 'yan uwan waye kura irin 'yan uwan G-Fresh ne, saboda shi fa G-Fresh 'yan uwansa wayayyu ne ba gidadawa ba kuma ba 'yan ƙauye ba, wanda hakan ne fa ta tayar da ƙura a shafukan sada zumunta. To masu sauraro ba tare da ɓata lokaci ba ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe. 'Yan uwan G-Fresh al'amin, domin G-Fresh baɗalar da yake yi ta ma fita wannan yaron, saboda haka yadda 'yan uwan wannan yaron suka nuna su ta maza ne, ko da G-Fresh ba ku hasko kuna zane shi a social media ba, wallahi ya kamata abinda 'yan uwan waɗannan yaron nan suka yi. An gaya maka ni 'yan uwana 'yan gargajiya ne? An gaya maka 'yan gargajiya ne? 'Yan uwana ba 'yan gargajiya ne ba, su sun san gwagwarmayar da na yi, kuma ni mutum ne ba mai ɓata tarbiyya ba, ni mai gyara tarbiyya ne. In baka sanni ba kawai ka ce baka sanni ba. Aure 7 na haɗa a kan live a social media. Waye biya ni in ba Allah ba? Allah ne zai biya ni. Allah ne ya ga zuciyata. Allah ne ya san wace irin rayuwa muke a gefe. Allah ne ya fi mu sanin kanmu. So kada ka zo kana mini shari'a saboda kai ma baka sanni ba. Wai a gidan aure na. Kai ka san inda na yi aure? Ko ka san me ka sani a kaina? Ba abin da ka sani a kaina. Sanda muna struggle ɗinmu ba wanda yake kula mu. Amma daga Allah ya ɗaukaka mu sai kaga an fara ni ku shi ne wajale mu ya kama ya zane shine waye America da yayi shi ma su waye America da yayi waye America ku fara yau ga amarya ga ango. Wadda ne kwai bala'i. To sanar. Ga hajiya ta tike kiya. Amarya. Amuwa alaikum salam. Bara a garba kike nema? A to dai kun ji amarya garba take nema. To, besti gashi. Wannan kullin small but mighty kenan. Kar ka yi wasa da shi, kunsa za ka yi a gabanka. To adana masa. Yawwa. Wannan small but mighty kenan sai ka yi awa 1.5 kana abu. Ni ne Abubakar mai TikTok. Ni ce murja mai TikTok. Ni ne Yahaya mai TikTok. Faɗa musu ya sunanka. Yahaya mai TikTok suna. Haka zaka ce ai ba sai na faɗa musu sunana. Amarya. Wallahi na nake. Kiyaye yawa amarya kai mata muke. Ni ne Yahaya mai TikTok. Ni ce murja mai TikTok. Za mu ban kare raguna. Ku taho da yunwa. Ku taho da yunwa ga baki ɗayan. Ka ba Labiba na ta ko? Din na ba wa Aisha.
na ba ummi ta mana bata to yau abu dai ya riga ya zo a wannan satin ne yauwa tun ana ce muku hayya ana ce muku to yanzu dai a wannan satin ne za a yi abin da za a yi yauwa amma katin ya fito ai kaka nuna katin nan kaka nuna katin ai wannan is for special guest ai wai da su gani to wannan da sai anko ba su ka babba wannan ba wannan da suka sai anko su kuna to so shine still dai kuna da time din da za ku bada anko yauwa kuna da time din da za ku karba anko da za ku sai anko yauwa so we have over 5-6 days ne ko nan gaba ba yauwa so it's gonna be yauwa so it's gonna be Sunday ba biyana me zaki ce ne to alhamdulillah muna nan muna jiran ku kar ku yi mana taron yoyo taro ne yauwa taro ne na a zo a nuna wa G-Fresh soyayya yauwa taro ne na wannan taro ne na zumunci aure na zumunci na abin na a samu a ci raguna kun gane a ci raguna bankararru kun gane yauwa ba za a ci shinkafa